Wane ne ya fi kowa iya tura fim? Kaf cikin masu tura fim ɗin Indiya babu kamar Abdullahi na ma'aiki Kabo. Na shaida wannan. Bayan haka fa, Yana yin caji. ba shakka Abdullahi na ma'aiki Kabo yana gyaran sistem, yana yin caji, yana tura data da sauransu. Iya buɗe banki kuma. Ope money point ya bada ATM. Ka manta. Me? Iya sai da torchlight da fanka da kuma MP3. Bayan haka iya sai da gulob irin na wutan nefan nan. Abdullahi na ma'aiki Kabo shahararren ɗan kasuwa ne wanda kayansa kwarai iya da arha, sannan kuma duk inda kake zai tura ma fim ko ta telegram. haka ne. To yanzu ya zame. Oga ai tun daga jarin ka ya riga ya kare sai mu koma wajen Abdullahi na ma'aiki Kabo mu dinga sari ko tura mana fina-finai tun da kai yanzu ta kare maka. Akwai kuma sola Abdullahi na ma'aiki rijistar ofe aka san shi Abdullahi na ma'aiki money point ma sun san shi Abdullahi na ma'aiki ATM yana gona shi Abdullahi na ma'aiki da akwai banka akwai kuma MP Abdullahi na ma'aiki mai san gulob kayo da fifi Abdullahi na ma'aiki Abdullahi na ma'aiki ɗan Kabo